karsashi in raira aure wakar amarya an gwadon babu jira Yusuf da Amina bikin dangina masoya biyu kun cimma muradinku addu'a ne muku auren ku yayo dorewa lokaci yayi auren Yusuf da Amina dangi al'umma na yi muku fatan kairi ango amarya yau kun cimma muradinku ango Yusuf wani dan tini zan yi maka aure kula da amaryar ka yanzu ta zamta ka tufa da ci da shanta duka na kanka aure Allah ya ba ku ‘ya'ya gaba har jika haƙuri da juna ku yi zaman lumana ku yi haƙuri da juna duka kar a jikanku duk mai haƙuri shi ne yakan ci ribar aure lokaci yayi auren Yusuf da Amina dangi al'umma na yi muku fatan kairi ango amarya yau kun cimma muradinku Amina kanwata yanzu na zo kanki amarya kin ga Yusuf yanzu ya zama jigonki amarya gujewa duk abin da zai sa yayi zaki amarya idan ki kai biyayya zai kara sanki amarya ladabi ga miji shi ya zamo gamji da yarda da tarbiyyar ki ba za mu ji kunya ba da Amina tuna san ba zai yi kushewa lokaci yayi auren Yusuf da Amina dangi al'umma na yi muku fatan kairi ango amarya yau kun cimma muradinku yanzu zan gaye da baban amarya babanmu baba Malam Adamu Allah ya ja da kwananka baba ka ga yaran diyar ka jikokinka baba addu'ar ka yau rabbi ya karba baba maman amarya kai mu gaida mamamu sannu mama mama uwa ta gari ya mai share duka kukanmu mama mama Deja yau ne ake bikin yariki sannu mama bikin Amina Amina ya diya taki mama kin yi komai maman muran bikin yariki sannu mama burinki ya cika yanzu kin ji mama ina baban ango sannu babanmu baba injiniya Sa'adi kaga babanmu baba yau ake auren ɗanka sannu baba baba ina maman ango yanzu ke zangaida mama Hassana sannu mai tagwayen suna sannu mama yau ne ake bikin danki Yusuf maman kin yi tarbiyya Allah ya ja da kwananki sannu mama lokaci yayi auren Yusuf da Amina dangi al'umma na yi muku fatan kairi ango amarya yau kun cimma muradinku yanzu zan gaida dangi na gurin ango wanda su ne gare shi suka zamjigo anti Khadija yaya ga gurin ango gaisuwa ta gare ki gashi na migo ga kannan ango na gansu suna murna ga Muhammad a gefe na gana murna gani ga ango dole ne in gaishe ka gefe ga Khalid na ganshi yana liki sannan kaɗan kirki na gaida kai Khalid ga Hafsatu na ga tana murna dangin amarya gashi yanzu zan gaida anti Ladi Adamu ga tana murna na gaida Adamu gaisuwa tili tari anti Larama antinmu wa yake gomu kin yi komai antinmu dole ki murna anti Adama bi zuciya fara tas gata ta zo kun ganta nan tana murna yaya sirsa nan ka sanni yayanmu mai halin kirki ga
Yusuf kun ga yana murna, kannan amarya ga su sun yi murna. Lokaci yayi auren Yusuf da Amina, dangi al'umma na yi muku fatan kairi. Ango amarya yau kun cimma muradinku. Ga abokan ango nan kana aminan ango, Alewan na gaida kai muje dai Zulna. Shamsuddin Manfal kai ina gaishe ka, Suleiman Mekwas gashi nan yana yin murna. Ibrahim sai godiya godiya a gare ka, ga Kamal nan dai jarumi aboki gun ango. Musa M2 har da kai na kira ka da jigo, Bashir Bizi fannin nema a nan aka san ka. Nazir Nazi na gaida kai kana yin murna. Yusuf Tela aboki takwara gun ango, Nasir dan yau mai kyan hali yana taya murna. Ga Ahmad Siddanan aboki gun ango, Okasha na gaida ka taya mu da murna. Abba Kwaleho sai da kai ake nuna kwalamu, Zaraddin ɗan minista yana taya murna. Abokan ango Isah ni ina muku barka. Lokaci yayi auren Yusuf da Amina, dangi al'umma na yi muku fatan kairi. Ango amarya yau kun cimma muradinku. Ga ƙawayen Amarya, aminan amarya, na hannun amarya, Zulaika Zuli kina nan a ciki. Kawa kike yar uwa na ganki kina murna. Asma'u Ma'u na ganta tana murna. Hafsa ita ma gata na ganta tana murna. Aisha Indo na ganta tana murna. Khadija mai babban suna tana murna. Amira Sheka na ganta tana murna.